with this. Tunani ya kun san wannan abun kuwa? Ƙwarai da gaske ba kuskura ba ne? Ma na so ka sani kai minti 5 da shi don baka wannan waya. Kamar ya? Mana ka sa kai minti 5 da shi. Hey! Hayye! Zan zuba shi a baki nawa minti 5? Ka bani wannan waya? Mana. Kasongo ye. Mbali nanga. Kasongo mbona we songa libala. Oh yeah. Hey, Jesus! Kasongo mbona we. Mbona wewe? Mbali Let me get those videos.